a ranka ya daɗe me za ka ce akan a sauke wannan sarki da aka yi? Wannan mutanen kuskuren da suke yi shine suna zaton su kadai ne mutane za su ci mutuncin al'umma su wulakantar da su sa su a jahilci da yunwa. To amma me kake gani ya sashe ke yin haka? Dukkanin irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke marasa daɗi, marasa muhimmanci. Amma kuma aka ce kamar aiki ne da ba a ba mu matasa. To ko da aiki ne akwai mutumin da bai kamata ka ɗauko shi in kana gwamna ka ce wannan kwamishina. Ganin ka me kuskuren su? Dole haka za a idan yana da mulki. Ya manta jiya bai da mulki, yau yake da mulki, gobe kuma ko ina so ko baya so wani ne zai yi mulki. Amma ba ka gani saboda demokradiyya ake ta ba shi damar yi hakan? Ina gwamnati. Demokradiyya ba hauka ba ce, demokradiyya ba aikin soja ba ne. Amma wasu suna cewa wai saboda kana PDP. Ba wai magana ce ta PDP da APC ba. Suna magana akan ya kamata a mai da hankali ne akan matsalolin arewacin Najeriya da satan mutane aka ce akan. Mafiya yawan satan mutanen nan da ba mu santa ba, amma yanzu an zo ita nan arewa ita ce headquarter. Amma an ce haka yana da nasaba da jahilci. Di yana da alaka da rashin adalci, yana da alaka da talauci, yana da alaka da jahilci. To amma kana ganin sauke wannan sarki yana da wani alfanu? Kuma su masu hukunci za su yi abin da yake na rashin gaskiya. Duk wani ɗan Kano na ƙwarai yana so a hargitsa wannan masarauta. Har waɗansu tarkace muka gani a ƙofar gwamnati an tafi ana da ka ganin su yaƙe suke su ma sun san ƙarya ne. Tun mai sai ga bayan mu Ubangiji Allah ka nuna mana ƙarshen sa mu kuma mu ku mun juya ya hango bayan dan ubansa.